idan ana magana shugabancin ƙungiyar dattawan Arewa wato ba wa'anda suke korafi kullum a kansa suke cewa 'yan siyasa sun rena su ba sa ganin mutuncinsu. To ka kafa abu tun daga 2000 zuwa 2025 ya kamata a ce su ne ma suke producing leaders a wannan region nan. Idan akwai adalci da tarbiyya da kuma gudunmawa. Akwai lokacin da aka yi red card movement ina ga a south ne. Red card movement idan ka zo kana siyasa in suka daga ma wannan red card din wallahi sai ka dawo daga kujerarka saboda they were very very powerful. Har lokacin da ta kai ta kawo za ka yi takara sai ka zo musu da blueprint sun yi endorsement ma'ana sai ka zo da za a baka ma duk jam'iyyar da ka fi suka fito suka ce ai ware dan takara kaza na guri kaza ba mutumin arziki bane ka azabe shi jam'iyyar sai dai ta canja wani ko kuma ta barsa ta yi asara wannan kujera. To kungiyar mu ta dattawan Arewa an ce Arewa ba magana ake ta musulunci addinin musulunci kana magana akan duk wanda yake rayuwa a wannan ko zuwa yayi daga wani guri ya zo ya zauna a wannan gurin sunansa dan Arewa. Saboda haka wannan kungiyar da muke magana an samu jagoranci tun daga 2000 ta tawo har zuwa yanzu tun a lokacin da ma take da iko in ta yi magana 'yan siyasa suna saurara. To amma an zo yanayi ne wanda ni da kai mun haɗu a wani hotel a Hilton ko mun tafi America an yi taro na baka $50,000 ko na ɗauki nauyin trip ɗinka na rashin lafiya ko na ɗauki nauyin karatun ɗanka. Akwai abin da yau in na yi ba daidai ba wallahi duk ƙwarewa ka ba za ka zo da san gaskiya ka tsaya ka kalle ni ka ce na yi ba daidai.